Na yi ta yin bara su amsa wa sahibi, na yi ta roƙo ba su karɓi bayanabi, na yi ta ƙwallon rashin bani da ambato kai ne tanadi. Salli ala rasulullahi gatan isu gatan sarkin da ba shi da ɗaka nufe ni in ɗabaka, na yi nisa cikin halalar begin nan sai duka daga ke yi kullum rabbina wani ya yi ce ki abinki uwan uba, uwan Hassan uwa ga Husaini inai miki marhaba, ga bayan kinan daga barul mafi suna zuba mi ko gaisuwar safasi ke ce dai ki kaɗai uwa ga Alhassan je zuwa babu gudu ba jaraba ya kaza. Salamu alaika mai girma shugaba, salamu alaika. Ashe wa kai na ke doka tambura ba wa gani haka kwabar ne haka domin a yau na bar bacci samkar kuce na kyale shi don komai kin na sami annabi almahadi mai cika da alkunya na kama san shi na zamo na daban ba. Dukkan mursalai kuma kaunar ku ce ta saka mu ke kwalla cikin zuci, kishin kaunar ku ce ma ke fita mu cikin tukuwara ku daina ma sharhin annabi kawai ba zai yiwu ba, ya wuce masana shine masani ku biyo ne. Ranar duk da zan yi ido hudu ni da Habibu in ganka, zan ce ya Habib ka saka nima a cikin masoyanka. Imamu Rasulullah shi ne dai bayan shi ba wani ba, ya ja duk manzanni sallatin a Kudus yana a gaba.
Yawwa Sayyada Fatima, gwanda da Allah ya sa na ganki dama na jima ina neman ki. To, ikon Allah MD Marafa kenan, lafiya kenan kake ta nema na haka? Lafiya lau Sayyada, wallahi wani daɗaɗar kasida na ji, kuma aka ce min ke kika yi. Bayan ni kuma a iya sanin tunani na dai da ban san kina yin kasida. Wahidin Samajin ya makakin halitta. MD kenan, sa kai ai yafi bauta. To gaya mana sirrin mana Sayyada Fatima mu ma mu ji. Ba komai bane illa taskar ilimin nan kuma kogin ilimin nan inda ake samar da mafitan nan sannan inda ake koyar da tarihin fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato Baharul Mati Foundation. Za a samu wannan makarantar a number 3 Togo Street Damsawo Jimeta Yola, Adamawa State. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan layinmu na waya kamar haka: 0800 3218597. Sada alai sahabbai masu ƙaunar muhabbat, shirrafa jan waliyai sada su ma